To menene sunanki? Lababatu. To ya kai kika zo Kaduna? Wa'insu na gani suna shigowa da biyo su. Daga ina kenan? Kwana Dangora. To me da kika gansu me suke yi? Moto suka shigo. To kin san menene sunan babanki a Kwana Dangora? Eh. To menene sunanki? Iliya Izala. To menene sunan mahaifiyarki? Hajara. To da kika zo Kaduna a ina kike sauke a ina kika sauka kuma yaya kike ci abinci? A can gurin almajirai da in na je bara in na samu sai in ci. To baki yabo ina to kike kwana? A guraren. To ke ba ki jin tsoro ba ki ana dukan ki a gida ne ko ko haka kike ga yara kike shigo mota kike zo? Ba a dukan. To me yasa to daga ganin mutane kin san su ne wanda kike gani cikin mota? A'a. To me yasa kika shigo mota sun burge ki ne? Eh? Sun burge ki ne ko kike shigo mota? A'a. To amma to yanzu irin da kika zo nan kin ce sai kike bara kike ci abinci akwai lokacin da baki taba ci abinci ba? A'a. Ko shi kina ci abinci? Irin kina so a maida ki gida ne koko kina ya kike so ai? Ina so. Eh me kike so ai miki? A maida ni gida. Kika ce menene sunan garin? Yalwan Faki. Yalwan Faki. To kika ce menene sunan a'a ke Yalwan Faki a ina a Kano ne? Eh. Kwana Dangora ko? To Allah ya sa a gane iyayenki. Sunana Abdullahi Isma'ila Sarkin Guragu. A jiya nazo a Kano ran jiraci jama'a ta inga lafiyar su sai wannan baiwa Allah tazo ta tare ni tace ga wata yarinya yau kwananta biyu a hannun su ta ce wai daga Kwana Dangora ta taho ta ga mutane na hawan mota haka kurum ta shigo sai ce a to ya ba ku ga mun mutun ranar aida tunda kuna lambar waya ta ku ga ya mun ku ci ga halin da ake ciki domin kar ta shiga cikin wani hali shine ce to yanzu bari inje ni samu wakilan arewa ni gaya mashi ni samu mai anguwa na area shi ma ni gaya mai nace to ga halin da ake ciki sun kace to mi yanzu mi mafita nace mafita mu je mu nemi kaho helin watsa labarai domin su ne za su iya bayyanar da inda za a ga wannan iyayen wannan yarinya yanzu duk wannan da suka ganta ita ya za a same ka a ana duk wanda ya san ya ganta wanda yake tasu ce yana iya in ya zo nan masallacin Kano Road yana iya cewa ina sarkin guragu duk inda nake za a nemo ni ko kuma ya ce ina wakilin arewa shi ma yana nan wurin ko mai anguwar area shi ma yana nan wurin Kano Road na ina kenan Kano Road wannan na kan Ahmadu Bello wai nan Kaduna nan cikin garin Kaduna Kano Road nan cikin garin Kaduna wannan suke buƙatar lambar waya za a same ka to wanda ke buƙatar lambar waya ta akwai 08027486292 to amma bayan da kuka tsince ta ya ta kasance gurin ci abinci da kula da ita eh wannan baiwa Allah da take kakkigin nata da ita ta dauke ta kamar tankar yarta tana kwana tare da ita domin ita ma tana da yaya ta san daraja yayan ita ta rike ta yarinyar nan ni ma na hade da ita ne cikin yara matasa kananuwa ka suna tambayar ta suka ce ke yanzu daga ina kike ta ce musu ai ita a hayi take suna ta faman sa ta kuka he nace to ya akai kuke sa ta kuka me bayanin ku tsakanin ku da ita he suka ce ai ta ce ita wai daga Kano aka taho da ita he nace to yanzu kun ce daga Kano aka taho da ita he nake tuhuma he suka ce ai ba za ta gaya miki ba mun ma ta ce mana daga hayi take nace to ku kyale ta zan tambaye ta he aka banna da ita ta kwana a hannuna gari ya waye ne he nazo na sawo abu sarki nace to ka ji yarinyar nan ga ayin da take he nace to yanzu za ta iya fada ma a dukkan inda take ta ba faɗi duk kowa da kowa nata ta sani in aka dauke ta in mai da ita gida za a yi zaki iya faɗa zaki iya ganewa ta ce eh nace to shikenan ba matsala amma za a samu manya a sanar da su to masu bibiyan mu kamar yadda kuka ji bayanin nan ya gabata daga waɗanda suka tsinci yarinya da kuma ita yarinya da ta yi bayani duk dai wanda ya santa din kamar number nan da shi sarki ya faɗa insha Allahu idan kuka tuntuba za a samu ita wannan dai abun ya faru ne a nan jihar Kaduna a cikin garin Kaduna to duk wanda Allah ya sa ya dace zai iya tuntuban mu Allah ya sa a dace muna godiya